yau shagali muke da murna an daura aure ga Sadam ga Amina haɗin ku yayi daidai. Farko na sanya sunan Allah Ubangijin komai, shi yaban basirar waka sanan ya mun maimai. Rabbu karanin kasalati ga shugaban sammai, sa alihi da sahabbai sanan kanin kamai. Ba ni kiɗi in rera waka ta yau ina zumuɗi, waka ta aure da 'yan gata ina ta kauɗi. Honorable Sadam yau da kayi yau tanadi, ka ɗauki amarya Aminatu Ammi daidai. Aure na da daɗi tabbas in muka yi duba, amma game da bara so ko ba za ya gane. Honorable Sadam ango Ammi ita kan zaɓa, yau aure tsakanin ku babu saba. Biki ya kai na yan gata don kwa gashi na zo, murna ake ta yi shagali ba wanda ya ci kanzo. Sadam Amina Ammi tabbas kuna da kwazo, ai na gani hakan tabbas dan kuna ta yin murna. Biki ya kai na babban yaro gidan kwankwaso, Honorable Sadam kai ɗaya Amina take so, mai taimako da alkhairi halinka ya kai a so. Amina kin yi dacen ango ba na wasa ba. Wannan biki na soyayya na ku gashi na zo, muna farin ciki murna da biki na gwarzo. Umar dan zaki yau waka ta na barzo, ana biki na jajirtacce ne ba da wasa ba. Amina ga nasihata a gare ki kin ji, ki kula da Sadam yau a gare ki ya zan miji. Kin zama mallakin shi na ki bajan aji, aure haɗi na Allah bauta ki je ki amfana. Ango mijin amarya na san ka da kawaici, za ka yi rikon amana kan takayo adalci. Honorable Sadam tabbas na san ka da azanci, Umar dan zaki mai wakar ango amarya. Dan amana ta ango ne yau ya ɗauki nauyi. Honorable Ashir Isa dama can kana yi, yace na rero ta waka don kwa gashi na yi.